Barka da zuwa tashar Viral Kannywood. Idan wannan ne zuwanka na farko ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar duniya musamman masoya muna ƙara ba da haƙuri duba da tsaiko da aka samu na waka da muka ce za mu saki mai taken ba a kyauta mana ba. To yadda dan tsaikon da aka samu na mun je mun yi ƙoƙarin bincike mun tabbatar da abin da ya faru ko kuma abin da yake faruwa. To in Allah yadda yau dinnan karfe 9 na dare ba fashi za mu saki wannan waka da izinin Allah. Shugaban mulkin sojoji na ƙasar Nijar ya gana da mawaƙan Najeriya. Tawagar mawaƙan Najeriya sun kai ziyara wurin shugaban mulkin sojan Nijar, kama daga kan mawaƙa, makaɗa, marubuta da masu wasan kwaikwayo. A ƙarƙashin jagorancin fitaccen mawaƙi na ƙasar Nijar wato Isufu Umaru. Wasu daga cikin mawaƙan da suka gana da shugaban mulkin sojin Najeriya wato Janar Abdouraman Chiani sun haɗa da mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa, Alhaji ta Auta Waziri da kuma Aishatu mai waƙar ɗan kwali. A hukumance makasudin ganawar shine gabatar da jerin matsalolin da mawakan ke fuskanta da zummar samun gudunmawa ko kuma mu ce goyon bayan shugaban mulkin sojan Nijar wato Janar Abdouraman Chiani domin bunƙasa al'adun Nijar. Sai dai hakan na zuwa ne bayan da fitaccen mawaƙin siyasa a Najeriya wato Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya so sakin ɗaya daga cikin waƙoƙi guda 9 da ya ce zai yi wa shugaban mulkin sojin Nijar wato Janar Abdouraman Chiani mai taken baƙin mazambaci. A halin yanzu dai Alhaji Dauda Adamu Kahutu Rarara ya saki waƙoƙi guda 2 daga cikin waƙoƙi 9 da ya ce zai yi wa shugaban mulkin sojin Nijar wato Janar Abdouraman Chiani. Tuni waƙoƙin da mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara ya saki suka karaɗe shafukan sada zumunta da ɓangaren Nijar da ma nahiyar arewacin Najeriya da kuma nahiyar Afirka ma baki ɗaya. Sakamakon kama sunan Janar Abdouraman Chiani wato shugaban mulkin sojojin Nijar wanda mawaki Dauda Adamu Kahutu Rarara ya yi a cikin waƙoƙin da ya so saki. Hakan yasa wasu ke ganin cewa Rarara ya shiga hannun Janar Abdouraman Chiani ya gama, domin kuwa a waƙoƙinsa na baya da yake yi wa Kwankwaso bai taɓa kama sunan Kwankwasa ba, sai dai ya nemi wani suna ya lankaya masa. To amma a wannan karan mawaki Dauda Adamu Kahutu Rarara ya kama sunan Janar Abdouraman Chiani, babu kunya babu tsoron Allah. Da hakan yasa wasu ke ganin cewa Janar Abdouraman Chiani a hukumance yana da 'yancin ya gurfanar da Dauda Adamu Kahutu Rarara a kotu da nufin ya ci masa mutunci. Amma ku menene ra'ayinku dangane da wannan tarzoma da ta taso? Shin kuna ganin ya dace Janar Abdouraman Chiani shugaban mulkin sojin Nijar ya maka Dauda Adamu Kahutu Rarara a kotu, ko kuma dai ya fita harkansa ya iskan kare da shi ya ci gaba da gudanar da harkokinsa na mulkin sojin Nijar? Fadar shugaba Tinubu ta Najeriya ta bayyana shugaban mulkin sojin Nijar a matsayin mace amanar hambararren shugaban Nijar wato Muhammad Bazoum da kuma 'yan Nijar baki daya wanda ya gaza yin komai. Tsokaci akan shirya babban taron ƙasa a Nijar. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta shirya babban taro akan makomar ƙasar wanda za a yi a tsakanin ranakun 15 zuwa 19 ga watan Fabrairu na 2025. Ana sa rai taron zai taimaka wajen dasa shika-shikan mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar. Kuma ana kyautata zaton taron zai ba da shawara kan tsawon wa'adin gwamnatin riƙon ƙwarya. Har ila yau dai gwamnatin mulkin sojin Nijar ta baiwa bokaye kujera guda domin zama wakilai a taron ƙasar da za a fara a ƙarshen wannan makon. Wannan na daga cikin kujerun da aka ware wa ƙungiyoyin addinai daban-daban domin shiga wannan gagarumin taron wanda zai tattauna makomar ƙasar.
Sauran kujerun da aka baiwa kungiyoyin addinin suna nuna cewa an baiwa al'ummar musulmi kujeru 16, sai kuma kiristoci da aka baiwa kujeru 3 kacal. Ana sa ran gudanar da taron ne a cikin kwanaki 5 daga 15 ga watan Fabrairu 2025 zuwa 19 ga watan Fabrairu 2025. Sojoji 46 ne suka mutu a wani hari da wasu 'yan bindiga suka kai a sansanin sojojin Nijar da ke yankin Tahowa. Akalla sojoji 46 na jamhuriyar Nijar ne suka mutu a wani harin haɗin gwiwa da mayakan ƙungiyar IS suka kai a yankin Greater Sahara a ranar Asabar. An kai harin ne kan wani sansanin SDF da ke Kannywood a sashen Taliya kusa da iyakar Mali a yankin Tahowa na Nijar. Masanonin tsaro sun bayyana harin a matsayin babba kuma mai tsananin gaske wanda ya ba wa sojoji mamaki. Rahotanni sun ce maharan da ke da muggan makamai da yawa sun mamaye sansanin inda suka lalata shirin sojojin kuma sun kwace igwa wato motocin yaƙi guda 9 daga cikin 16 da aka girke a gurin. An kuma yi awon gaba da makamai da alburusai masu yawan gaske. Baya ga asaran da aka yi, an ce an yi garkuwa da sojoji guda 12 yayin da wasu daga cikin sojojin suka ɓace. Majiyoyin cikin gida na jamhuriyar Nijar sun tabbatar da cewa wasu sojoji sun yi nasarar tserewa inda daga bisani suka kubuta daga hannun 'yan bindigan. Bakin mazambaci, rago matsoraci, babban maƙetaci, ƙuda mai yunwaci, cali makaryaci, kura mai faɗa a taci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya al'ummar duniya gaba daya. Yau din nan 11 ga watan Fabrairu da daddare karfe 9 da izinin Allah za mu saka muku wakar maci amanan Nijar wadda aka matake da bakin mazambaci. Insha Allah kowa ya tara a YouTube dina mai suna Dauda ka huta Rarara. Idan ka isa kai mabiyin mazambaci ne, mabiyin jagoran bokaye wanda yake goya wa ƙarya baya, kai ma ka san ƙarya ne, ka san an mai da Nijar baya amma kana goyon bashi, ka ce ba za ka ji waƙar ba. Dole sai ka ji wallahi, in ma baka ji ba sai an ji maka wallahi. Kai cani kana halin mai bakin uwa, da kankane ka sa ni jar dimuwa, ka sa kafa aka rushe kai sai dai kun ji ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya al'ummar duniya, musamman masoya muna ƙara ba da haƙuri duba da tsaiko da aka samu na waka da muka ce za mu saki mai taken ba a kyauta mana ba. To yadda tsaikon da aka samu na mun je mun yi ƙoƙarin bincike mun tabbatar da abin da ya faru ko kuma abin da yake faruwa, to in Allah yadda yau din nan karfe 9 na dare ba fashi za mu saki wannan waka da izinin Allah a YouTube dina mai suna Dauda ka huta Rarara. Kuma ina fatan masu sauraron wakan nan su buɗe kunnen basira su tabbatar da rashin adalcin da aka yi mana ko kuma ake mana a cikin wannan waka. Nagode, wassalamu alaikum.